likita mai karaso bane? A bai karaso ba. Bai zo mu shi ma shi bike jira mu ma nan tana wata sana ciki ne ita ma wata biyu kullum sai ta amai to ina ya Allah babu ya Allah sai na zuwa can sabon gari sai mata magani a gurin Muhammadu nan shagon ne akwai to tambaye kai to sai Muhammadu ina ruwanka ne ba za masa bayani ba dan uwan ne ba dan uwan kin da yazo asibiti ai zama dan uwa wallahi shi ke da na baka labari to in mun je gurin malam Muhammadu gurin shagon mai akwai sai ibanu magani mun taba zuwa da makoli shi kuma wani yaro ibanu ma magani na bata na gargajiya ke yau na kwaya ne sai wani ce kaga ka kiyaye bawa matarka kwayoyi tana hadiya ba tare da sanin likita ba gaskiya bai dace ba shine abin da ya sa muka zo nan ba na mantawa a 1977 muna yara labari ka zo yi ko likita zaka jira a likita ne to sai kware na ma na su mutu an ce likita bai zo ba